Hamza Talli ana tuhumar ka da shiga ɗakin mutane kai musu barna. Kan ubuwa. Dan gidan wane ne shi? Ka san shi ne? Babu wanda ya san mahaifinsa. To ya aka yi haka? Akwai zargi a cikinta. Wallahi ƙarya ake masa. Kai tsakani da Allah ka shiga ko baka shiga ba? Haji AC kuwa? Wai ba shi izini. Dan Allah Alhaji kai haƙuri. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so, kuma sannan sun san ba daidai bane. Ke me yake damun ki? Mijina kawai na sani. Amma ki karatu kuwa? Amma gaskiya ba sosai ba. Saboda me? Domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci. Amma ke da igiya ce wannan. Me gadin gidan mu ya maka ɗaukan akuya. Au da me gadi a gidan ne? Sosai. Na sarki. Ka dauka ya girma da shehu. Ana jin daɗi amma jikin bai nuna ba. Yi wallahi. Sai kuma farin jini da Allah ba da ka zo kuma aka lokacin da kake ta wannan hayaniya. Wannan mashin kuma nawaye da ka dauko aro? Ye? Nawaye? Karɓo shi ne kin san na to ba tsawon ki ce rage masa hanya. Can naga ya tarka kaya ai. Allah sai. Saboda ban saura. Ai me ba na yana London. Ah, London na san London din ta yayi. Ya zaman gidan ne? Na gaji. Kai kuma fa haka ake karatun ne? Ni haka zan yi nawa. Dr. Alinu idan aka samu kesa za a yi da shi. Akwai likitoci da yawa wanda za su iya yin aikin. Kai ba za ka iya bakin. Gaskiya ni amma wallahi ba ka da imani. Ba ka da tausayi. Ya haka? To yanzu za ka iya gwada mana? Zan iya yallaɓe gwada mu. Yallaɓe ba ma iya muryar mata ba. Na taɓa amfani da wannan matsayin makusancinta ba matsayin kawunta. Sa'annan na masa barazana a matsayin cewar san ba zan bashi ita ba, muddin ba zai anto da kuɗaɗe ba. Na taɓa ce mai na bana da lafiya a matsayin mahaifinta. Nan ma ya ƙara anto min da kuɗaɗe. Kasancewar wannan marana, an kasance cewar mahaifinta zai tafiya wata doguwa. To daga wani rana ne ya kasance cewa tun da abin da yake bukata ya kasance cewa ina samu a wurin sayan labai. Inda Masu harsashen yanayi sun ce yau ba za a sha ruwa ba sai karfe 8 na dare. Da wasa nake ba. Idan ka sake bala'in ka sai a baki. Kai da kuma miƙiya tsaye ma ba za ka iya yi ba. Kai ka rike shi kar ya faɗi. Yawwa. Ciya manya dai? Ba na jin magana. Wai ina gwaska ne. Yau fa gwaska kafafuwansa ma sun kasa rike shi. Ku yi haƙuri ayan kusa sha ruwa. Wallahi tallahi sai in yi kiran sallah yanzu. Kudu ka bata bat but ka fito ta cikin kashi. Mutum ya fito ta cikin kashi. Dokta wai mai matsalar bosho ne? Tabin hankali. Allah! Asalatu! Harin minan nauyi! Na da abin da doktor faɗa. Rana. Muhammadu Abba da kai za mu yi zancen ɗan bata. Aha, Prince ba za ka da Kannywood ba ne? Komai rinsi komai wahala. Habar Allah. Ba zai yiwu ba. To ayi abu a buɗe mana. To menene matsalar? An kai masa kuɗi ya dawo da su. Za a sha powers a yi wulaƙanci. Adam. Dan Allah ka taimaka. Kai da Allah malam gafara can, kai kuma asuwa. To ina mutanen? Ga mulmuli da ni. Boshofa. Lafiya? Bari in sha wiwi na in koma gefe in yi shuru.